بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan tunatarwa ne ga 'yan uwa akan muhimmancin mutunta gawa, karrama gawa, suturta gawa da kuma nuna mata kulawa yadda shari'a ta karantar, da kuma nisantar walakanta gawa da kuma bayyana tsiraicin gawa da rashin suturta gawa. Ina mai farawa da cewa Allah subhanahu wata'ala ya bamu dacewa a wannan shekara, sabuwar shekara hijiriya ta 1442, wannan kwanaki na al-Muharram da ake azumin nafila da yawa a cikin. Allah ya bamu ikon dacewa, azumin Tasu'a da Ashura Allah ta'ala ya bamu ikon dacewa, ya kankare mana zunubanmu na shekara guda akan dalili kamar da ya tabbata a sunna. Da abin da ya ja hankali na yin wannan nasiha shine abubuwa da na gani muke aikatawa na kurakurai wajen mu'amala da gawa. Yau za a yi hatsari, an yi accident, maimakon mu damu da ƙoƙarin kubutar da wanda suke da sauran rai mu kai su zuwa ga asibiti ko waɗanda suka rasu, mu yi gaggawan ba su sutura, mu fito da gawakinsu mu taimaka a suturce, sai ga a daidai lokacin mutane suna ɗaukar hoto suna watsawa a duniya. Daga an yi accident kowa yana sha'an ya ɗauki hoto a ce a bakinsa aka fara ji ko a wurinsa aka fara gani. Wannan bil hakika musifa ne, bala'i ne, kuma ya saba wa tarbiyyar addini. Yau mun waye gari gawa ana wanke ta, suna garajen zuwa mutuwari suna ɗaukar hoton gawa. Ana fito da gawa daga gida a makara, ana yin video ana ɗaukar hoton gawa. Liman ya tsaya yana sallah, za a ga ana selfie, ana ɗaukar hoton mutum kansa da liman da gawa. A makabarta yau ana binne mutum a kabari, ana iya ɗaukar hoton gawa, ana recording, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa wa'azi ne, ya dace mu girgiza da ita, mu san tana zuwa gare mu, mu suturta wanda suka rasu ba mu walakanta su ba. Idan muka duba a Qur'ani da Sunna, Allah ta'ala ya nuna mana daraja da matsayi da muhimmancin mutunta dan adam da karrama shi da suturta shi. Min babil misal, Allah ta'ala ya ce wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Wannan cikin suratul Isra aya ta 70, Allah ya ce wa laqad haqiqa tabbas karramna bani adam, mun mutunta dan adam, mun karrama shi, mun kaddara shi, mun girmama shi akan tsandauri da akoki. Kaga Allah ya ce ya mutunta mutum. Don haka dukkan wani abun da bai saba shari'a ba na mutunta dan adam wajibi mu yi. Suturta gawa mutuntawa ne, kamar yadda bayyana tsiraicin gawa ko tona asirinta kishiyar haka ne. Mutum ya sanya kaya na kamala ko mace ta rika jikinta suturtawa ne, mutunci ne. Mace ta bayyana tsiraici walakanci ne. So haka da Allah ya ce ya karrama ɗan adam, dole mu sani cewa suturta gawa ko da tana cikin likkafa ne, mu rage watsa hoton in ba inda ya zama dole ba, abu ne mai muhimmanci. Ya tabbata a sunna, fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi a karantar da mu cewa karya walakantar da gawa ko tozarta ta na macaccen mutum zunubinsa kamar na rayayye ne. Mu duba hadisin kasur azimil mayyit ka kasrihi hayyan, hadisi ne na Abu Dawud na 2792. Baya ga haka, idan muka duba dukkan yadda ake mu'amalantar ga a musulunci daga rasuwa har zuwa binnewa, za mu ga akwai nau'in mutuntawa da girmamawa. In ɗan adam ya rasu, a sunna gabanin ya rasu a zo ana bashi kalmar shahada, la ilaha illallah, ya faɗe ta, wannan mutuntawa ne. Ashhadu an la ilaha illallah, mutuntawa ne. In ya rasu a shafa fiskarsa, a rufe idonsa, wannan mutuntawa ne. In ya rasu a zo a masa wanka ɗaya ko biyu ko uku gwargwadon yadda ya kama, duka mutuntawa ne da girmamawa ne. A sanya turare a ruwan da ake wanke shi, mutuntawa ne. A samo likabani farisol a saka mutum a ciki, duka mutuntawa ne da girmamawa ne. A fito da shi, liman ya wuce gaban mu masa sallah, mu roki Allah ya gafarta masa, mutuntawa ne. Mu kai shi makabarta, gawa ta yi gaba, mu bi ta a baya kamar yadda ya tabbata a sunna, yadda ya zo a hadisin Bukhari na 1244, kamar da wa'iza mata fatba'ahu, mu raka shi makabarta, mutuntawa ne. Idan aka zo wucewa da gawa, ya tabbata a sunna fiyayyen halitta yana zaune, za a wuce da gawa sai tashi ya tsaya, sanda gawar ta wuce ya dawo ya zauna. Wannan fa mutunta gawa yake, sallallahu alaihi wasallam. Mu bi a cikin nutsuwa, kuma in za a kai gawa, mu duba cikin ahkamul jana'is wa bid'ah na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah. In makabarta ba ta yi nisa ba, mu je da kafa mu dauki makara din mu kai gawa, duka wannan mutuntawa ne. Muna sacrificing lokacin mu da komai dan dan uwan mu da ya rasu. Mu je makabarta a tona rami a binne shi, gwargwadon da sunna ta ce, duka mutuntawa ne. Mu kammala gabanin mu watse, kowa ya koma gefe shi kadai daga hannu ya kalli alƙibla ya masa addu'a, mutuntawa ne.
maimakon mu kiyaye waɗannan ababe sai muka mai da gawa abun walakantawa da tona mata asiri. Mutum ya rasu a lokacin da aka yi hatsari an ɗauki hoto an hatsa wa duniya, ga fiskarsa abu ɗaya da su. Waye ce mu yi haka? Ina mutunta gawa? Ina wa'astuwa da mutuwa da aka ce ta mana wa'azi? Ina tuna ranar kiyamar za mu tsaya gaba ga Allah akan duk rayuwar da muka yi a duniya? Mutum ana fito da gawarsa daga gida a cikin makara muna ɗaukan hoton a bidiyo. Ana tafiya da gawar makabata suna recording, ana sallan gawa suna ɗaukan hoto, ana binne mutum ana nuna wa duniya. Duk waɗannan al'amura ne da dace gaskiya mu gyara. Ba haka addini ya ce ba. Shi sa ba wasu yake cewa ya rasu saura a masa sutura. Ina sutura mutum ana binne shi kana ɗaukan hoto? Ina sutura mutum ya yi hatsari ba a ma ɗauke gawarsa an je an yi sallah ba ka ɗauki hotonsa kana watsa duniya? Ina suturar da muka masa? Wajibi ne mu yi wa kanmu wa'azi, mu yi ƙoƙarin gyarawa. Allah ya taimake mu. In mun mutunta wa gawa, muka yi sallah a cikin tsarin sunna, muka kai makabarta a tsarin sunna, kada mu manta ba sunna ta ce muna da lada kirati biyu. Kowane kirati ɗaya kai girman dutsen Uhudu, kamar da hadisi ya zo shi a Bukhari, hadisi na 1240. Allah ta'ala ya kyautata ƙarshen mu. Allah ya ba mu ikon kiyaye waɗannan nasihohi da mutuntawa da surrantawa gawa. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allah ya mana baiwa da husnul khatima. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.